Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da warhaka. Muna roƙon ga duk wanda ya zo cikin channel ɗinmu in sabon zuwa ne ya kasa ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa ta daga zarar an ɗora sabon bidiyo za a dinga sanar da shi. Sannan idan bidiyon ya burge ku sai ku yi mana like. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka cire duk wani application mai virus ga wayarka insha Allah. Da farko za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Za ka shiga Play Store ɗinka nan kenan. Mai haka mun shiga cikin Play Store ɗinmu. Idan ya buɗe ma kamar haka za ka taɓa yin ɗigo-ɗigo ɗin ga guda uku. Wannan kenan. Sai ka taɓa shi haka. Idan ya buɗe ma sai ka taɓa nan wurin. Sai ka zo sai ka taɓa nan wurin. Yana sacin. Zai buɗe ma haka. Yanzu mu haka ya nan wurin kana gani. Haka yanzu ya nuna mana a cikin wayarmu ba mu da wani application mai virus. Idan a wayarka akwai application wanda yake da virus a nan wurin ai kana ga kore ne, to a cikin wayarka zai nuna maka ja. Kuma a nan wurin ƙasa kenan, a nan wurin zai saka ma a application ɗin da ba shi da kyau. To muna dukansu masu kyau ne. Idan ba su da kyau, nan sama ɗin nan wurin wanga koren zai nuna maka ja. Bari mu danna nan wurin kana ga ya dan ba da wani talkibiya kamar ta sacin. Bari mu danna ku gani. Idan akwai application mara kyau zai zazzage shi ya fiddo mana shi, idan kuma babu shi wanga wurin zai bar shi a koren shi. Kana gani gashi ne yana tafiya. Kun gani yanzu mu ya nuna mana a cikin telefon ɗin ba mu da wani application mara kyau. Duka application ɗin masu kyau ne. Application ɗin mu ga sanin wurin guda 34 ne, amma dukansu masu kyau ne. To idan kana da application mara kyau a nan zai nuna ma shi, sai ka shiga cikin telefon ɗinka ka cire shi don ba shi da kyau. To a ta haka ne za ka gane application mai virus a wayarka, za ka cire shi insha Allah. Mun gode da kasancewa da channel ɗinmu.